بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أجل وجهك الله سبحانه وتعالى والذي وجهك دامشي تفضل خيرا ويقومك سيرك وربك ويقوم على الموت wani farko ne muna mamman barka da zuwa Allah ya karɓa kuma da wani sa'awa ɗan wata kwanan gani muna gaban kokarin mara da gaba shi ne shan kokarin ruwa wanda ya gagari daga Nigeria a wannan ziyara da kuma ke an kai mishi a wani buɗe masallaci a nan Tarama kuma Allah na ya zo a raga in ba da mutane a kan wani shari'a ne musulunci wanda shi ne aikin su mara insha Allah kuma mu ma Allah ya kawo mu shi da gaban marasa ne saboda kan hannaka su san wanda ke da su insha Allah idan mu da wani da shi a sai shi se construire et à faire se construire et à faire des autres insha Allah shi ne da amana da sai ya ce wani da todo para los de graduarse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da haduwa a cikin university da ke cikin garin Tawa a jamhuriyar Nijar. Ina fata na faɗa daidai university ko? Wato jami'a da ke cikin garin wato ainihin Tawa. Mun haɗu da ku ɗaliban jami'a domin mu tattauna wani abu muhimmi wanda ya shafe mu gaba ɗaya. Mai gabatarwa ya faɗi sunan mawdu'in da Faransai
ni ko zan gaya muku da larabci, shine albina'un nafsi wa taqiqul ahdaf. Ai kun fahimta gaba ɗaya ko? Wato gina kai da kuma tabbatar da manufofi. Ya zan yi na gina kaina, ya zan yi na tabbatar da manufofina a rayuwa. Wannan maudu'in na matasa ne, domin kowa yana gina kansa tun yana matashi ne, daga baya sai ya zama wani abu a cikin al'umma. Za ka fara shimfiɗa da ƙoƙari da gini yadda za ka tabbatar da manufofinka na nan gaba a lokacin da kake matashi, musamman ma idan kana ɗalibin ilimi, a lokacin da kake jami'a kake neman karatu, a lokacin za ka yi ƙoƙarin kaga ka gina kanka domin nan gaba ka zama wani abu a cikin al'umma. Mutum bai zai dinga tafiya haka kawai a rayuwa bai da manufa ba, bai da alƙiblan da ya fuskanta ba, ko kuma ba ƙoƙarin ya ga ya gyara kansa ko ya gina kansa domin ya huta a nan gaba ko ya zama mai amfani a cikin al'umma. Idan bai haka ba to ya yi rakiya ne, shi dai ciko ne a cikin jama'a. Abu na farko da za ka gina kanka a kansa shine ka gina kanka akan tarbiyya ta addinin musulunci a matsayinka na musulmi. Ka gina kanka akan imani da Allah subhanahu wa ta'ala da tsoron Allah, domin ita wannan rayuwar ba ita kaɗai ba ce, akwai ta rayuwa a gaba wanda take jiran mu, wacce ba ta da iyaka. Wannan tana da iyaka iya ɗan kwanakin da ka yi ko kuma kwanakin da ta yi, in ma duniyan ta tashi kana nan za ta ƙare. Amma akwai rayuwa wanda take ta dindindin, ita ce rayuwar lahira, wanda ubangiji ta lake cewa wa inna daral akhirata lahiyal haywan. Wato rayuwa ta duniya ita ce haƙiƙanin rayuwa, rayuwa ta lahira ita ce haƙiƙanin rayuwa. To amma gyara addini da tarbiyantar da kai akan gini iri na addinin musulunci zai amfane ka a rayuwar ma kafin ka je lahira. Ka gina kanka akan imani da Allah ta'ala, da tsoron Allah, da son Ubangiji subhanahu wa ta'ala a zuciyanka, da son addini, da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai ranar da babu abun da zai yi amfani sai idan ka gyara ranka, ka gina kanka akan imani da tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar alkiyama rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da zuciya wanda take kubutacciya, wanda ba shirka a ciki, babu kafurci, babu munafurci, babu hassada, babu kofe, babu jin haushin musulmi, babu ƙiyashi. Zuciya ne kubutacciya, babu wata dauda a cikinta. Ita wannan zuciya ita ce take da amfani, wanda take cike da imani da tsoron Allah da son Allah subhanahu wa ta'ala. To abu na farko ka gina kanka akan imani, ka tabbatar da imaninka, ka tabbatar da aƙidanka ingantacciya, ka tabbatar da cewa kana jin tsoron Allah, abinda Allah ta'ala yake so shi kake yi, abinda Allah ta'ala baya so kuma ba ka yin sa. Kowane abu kuma sai ya biyo baya akan wannan. Manzala sassama ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi 3 marat. Yace tsoron Allah a nan yake, a nan yake, yana nuna kirjinsa. Tsoron Allah a zuci yake, har sau 3 yana nunawa. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ka gina kanka akan ayyuka na gari, yin sallah, bin iyaye, sada zumunci, kyautata wa jama'a, duk wani abin da Allah ta'ala wajabta maka ka tabbata kana yi. Abin da aka kwadaitar da kai na alkhairi, na nafila, ka tarbiyatar da kanka a bisa son wannan. Ka dinga ji a ranka alkhairi kake so, babu ruwanka da sharri. Ya zama sharri bai da gurbin zama a zuciyanka, sai dai son ayyuka na alkhairi. Wanda ya buɗe wayarsa nan ya rufe, sai ya zamana alkhairi kawai shine zuciyanka take so.
ba ta son sharri ma bai da muhallin shiga. Dukkan ayyukanka su zama nagari na kirki waɗanda Allah ta'ala yake so ya yarda da su, saboda akwai ranar da za ka je ka girbi abin da ka shuka a nan duniya. Tun a kabarinka ba ka da wani abin da zai ɗebe maka kewa sai ayyukanka nagari. Ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal al-maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rabkana baya aiki nagari, dogon buri ya ruɗe shi, to ka sani cewa mutuwa fa za ta zo maka kwatsam, kuma kabarinka shine akwatin ayyukanka. Idan na kirki ne za su same ka a cikin kabarinka, ka zauna da su har tashin alkiyama, kana kallon su kana jin daɗi, suna ɗebe maka kewa a suran mutum kyakkyawa mai kanshi wanda ya iya hira. Idan munanan ayyuka ne ma za su same ka a cikin kabarinka, su dinga baka haushi suna ɗaga maka hankali a bisa suran wani mutum mummuna mai ɗoyi mai baƙaƙen maganganu. Hankalinka ya tashi, ka shiga cikin damuwa domin aikinka shine zai zauna da kai a kabarinka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan ka je lahira kuma nan ma ana jiranka, ayyukanka za su same ka. Ubangiji subhanahu wataala babu wani abu da za ka yi babba ko ƙarami face Allah ta'ala ya rubuta shi a cikin fayil ɗinka a littafinka. Idan ka je za ka samu ka karanta, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk abin da kai za ka same shi, Allah ta'ala baya zaluntar bayinsa. Ubangiji ta'ala ya ce yawma tajidu kullu nafsin Ubangiji ta ce ranar alkiyama rana ce da kowane rai zai samu abun da ya aikata na alkhairi, zai gan shi gashi nan a gabansa. Idan na sharri ne ma za ka je ka same shi a gabanka, amma na sharri nan za ka yi burin ina ma akwai tazara tsakaninka da shi mai nisa. Ba za ka so ka ga ayyukanka da sharri ba, na alkhairi za ka so ka gani. To amma duk abun da ka aikata a nan duniya, in ka je lahira za ka gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In alkhairi ne za ka gani, in sharri ne za ka gani. So da haka sai ka shuka alkhairi, ka yi ayyuka na alkhairi. Aikin alkhairi ne ya zama jini da tsoka a jikinka, kai sharri ma ya zama ɗaga maka hankali yake yi. Ayyuka alkhairi su ne kake jin daɗin su. Wannan idan kai wannan, rayuwarka ta duniya za ta yi kyau, sannan rayuwarka ta lahira za ta yi kyau. Kowa dole ya tsaya yi nazari akan wannan. Ubangiji ta ce ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba ya ga wani ayyuka yake yi wanda zai ci riban su gobe. Ku ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala ya san abin da kuke aikatawa. So da haka ka ji tsoron Allah, ka zama mai kyawawan ayyuka, za ka je ka samu wannan ladar ranar alkiyama. Kuma a nan duniya, waɗannan abubuwan da imaninka da ayyukanka su ne suke seta ka, su suke ɗora ka akan tafarki madaidaici, ka yi abin da zai amfane ka, ka nisanci abin da zai cutar da kai. Sannan abu na uku, ka gina kanka akan karɓan gaskiya. Akan karɓan gaskiya, ni da aka gaya maka gaskiya ka ɗauke ta, kowa ya gaya maka ita. La tanzur ila man qala walakin anzur ila ma qala. Kar ka duba wayi magana me ya faɗa, in dai gaskiya ne ka karɓe ta kawai. Al-hikmatu dalatul mu'min aina ma akadaha aina ma wajadaha fa huwa aqu biha. Hikima kamar wani abu ne naka da ya bata, duk inda ka samu zaka ɗau kayanka. To haka ne mutum baka fa'ida, ko ya gaya maka gaskiya, ko ya maka nasiha, to ka zama mai karɓan wa'azi. Idan ya zama na baka karɓan wa'azi, ba mai gaya maka gaskiya ka bi, babu mai nasiha mai maka nasiha ka karɓa, to ka yi asaran duniya da lahira. Kuma ba ka da gata, mai gata shine wanda yake da wanda yake masa faɗa. I abu kaza, bar abu kaza. Ka tsaya ka saurari nasiha, ka saurari wa'azin malamai, ka saurari nasihan da iyayenka suke maka, da manyanka, ka girmama su, ka daraja su. Akwai abun da suka sani wanda kai baka sani ba. Akwai abun da suka hango wanda kai ko ka hau tsani ba za ka iya hango wannan abun ba. Saboda haka wajibi ne ka zama mai son gaskiya,
kuma mai karɓan gaskiya a duk inda take. Idan ka bijire mata to abin zai ɓaci maka ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijire daga gargadi na, inji Ubangiji ta'ala, ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da wazuzzukan da ake yi na gyara halaye. Allah ta'ala ya ce ranar kiyama za a tashe shi makaho, zai tashi baya gani. Sai ce ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho ba na gani, alhalin a duniya ina gani. Allah ta'ala ya ce ai ayoyinmu sun zo maka, an maka wa'azi, an maka gargadi, an karanta maka Qur'ani sai ka mance da su ka ƙi kai aiki da su, to kai ma yau za a mance da kai a cikin azaba. Saboda haka ka gyara halayenka, kada ka je lahira ka je ka shiga wato ainihin wayyo Allah, ka shiga uku ka lalace. Kuma za ka yi nadama idan baka karban gaskiya. Idan wani ya ruɗe ka ma a nan duniya, to za ka masa tawaye ranar alkiyama. Ubangiji ta ce al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'din adun ila al-muttaqin. Wato ma abokanai ranar alkiyama shashin su suna gaba da shashi, sai da wanda suke wato ainihin masu tsoron Allah. Wanda yake tsoron Allah shine wanda abokantakansu ta zama ta tsoron Allah ne, su ne wanda suke son juna ranar alkiyama, kuma wani ma ya shiga aljanna da sababin wani a cikinsu. Amma idan sabon Allah ne ya haɗa ku, ka kawo da wannan akan ɗa'an Allah, wannan ya kawo da kai, to za ku dinga tsine ne a ranar alkiyama. Saboda haka sai ya zama gaba ne za ta kullu a tsakaninku. So ku ji tsoron Allah, ku kasance masu karɓan gaskiya, masu jin wa'azi, domin wannan ya amfane ku wato ainihin ranar alkiyama. To me yasa zan tsaya in gina kaina akan kyawawan halaye, akan imani da Allah, akan tsoron Allah, akan kyawawan ɗabi'u? Saboda idan ban yi haka ba, nan gaba za a iya kauda ni daga addini na, ko daga halin da nake ciki mai kyau zuwa ga hali mara kyau. Yanzu fitintinu sun yawa, wanda shi sababi na farko, wanda dole mu mai da hankali akan wannan. Abubuwa masu cuna mutane zuwa ga sabon Allah suna da yawa. Abubuwa na sha'awa an buɗa su, an bayyana su, ko ina gashi nan abubuwa na fitsara na fasikanci sun yawa ba irin da ba. Wasu ma a waya ake ganin su, wasu a hoto, wasu akan hanya. Yanzu babu kunya a cikin mutane wanda zai hana ka kai wani abu. Wani abun ko don kunyan wani ya kamata ka bar shi, amma babu kunyan a yanzu. To yanda fitintino suka yi wannan, idan baka tsaya ka gina kanka gini mai kyau ba, to za ka je ka fada cikin abin da wa'incan mutane suka fada. Za ka ɓata rayuwarka, za ka ɓata kuma wato ainihin addininka. Idan ya zama baka da addini, kuma baka da ɗabi'u, kana shaye-shaye, kana fasikanci, an ɗauke ma hankalinka, an ɗauke maka mutuncinka, an ɗauke maka addininka, to ka zama ciko a cikin jama'a, baka da amfani, ba za ka iya amfanan kanka ba, ballantana ka amfani wani. Saboda haka dole ka tsaya ka ga me ya kamata ka yi, domin zamani ya riga ya lalace. Musuluncin ma yanzu so ake a nuna maka an daina yayinsa, ba wani abu bane. Idan ka gina kanka akan imani, akwai wanda ya isa ya nuna maka addini ba wani abu bane, ba wanda ya isa. Ka sani cewa Allah ta'ala yana son ka ne, shi yasa yayi ka musulmi. Inda ba ya son ka, ba zai baka imani ba. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah yana bada duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma ba bada imani sai ga wanda yake so. Idan Allah ta'ala baka imani ka zama musulmi, to son ka yake yi, shi yasa ka zama haka. To ya za ka yi sakaci da wannan abu mai tsada wanda ba a sayan sa a kasuwa? Rahama ce ta Ubangiji ta'ala, tawfiki ne da datarwa na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan abu na biyu, a wannan zamani za ka ga akwai intikas, shine mutum yau yana mutumin kirki, gobe kuma yana mutumin banza. Yau yana riko da addini, sai ka waye gari yanzu kuma ya lalace. Da baya shaye-shaye, yanzu ya zama ɗan shaye-shaye. Baya sata, ya zama ɓarawo. Da tsoron taɓa wani yake yi, yanzu ya zama cikakken ɗan ta'adda, zai iya ƙwace dukiyar wani, zai iya kashe wani ko ya raunata shi. Muna gani yadda mutane suke caccanjawa, yadda ta'addanci yake yaɗuwa a ko'ina. To wannan shine zai sa ka gyara imaninka, ka tsaya ka gina kanka akan asasi na imani mai ƙarfi, ta yadda wa'annan abubuwan ba za su
wato ainihin shafe ka ba. Amma idan ka bari abubuwan nan suka zo suka shige ka, to a yanzu ba za ka gani ka koma wani abu daban bayin da kake a da ba. To saboda haka dole ka samu garkuwa, ka samu gini irin na tarbiyya na addinin musulunci. To nan ne idan wayannan abubuwan sun zo maka, sai ka ji wayannan abubuwan ba masu kyau bane, hankalinka ma zai baka cewa bai kamata kai haka ba, ballantana idan kana da addini. Sai tsoron Allah ya shiga zuciyanka. Sannan abu na uku, rashin sanin inda mutane ma suka fuskanta. Galibin al'umma ba su da alƙibla, galibin mutane rayuwa suke yi amma ba su da manufa. Wai me yake son in cimma? Za ga mutum yana karatu amma bai san ma me yake son ya cimma ba. Shi dai kawai yana karatu. To ina karatu menene muhimmancin karatun ma bai sani ba. Yana ga kamar dai yana yi ne dai kawai, ba wani abu ne mai muhimmanci ba. Sannan yayi karatun wani manufa yake son ya cimma? Me yake son ya zama a cikin al'umma? Menene amfanin karatun a wurinsa? Wani bai sani ba. Zai zo kawai makaranta kamar wani yayi ne, ya zo yana yawo cikin jama'a, ya yi dariya a nan, ya je a yi hira da shi a nan, ya je wannan sharholiyan, ya yi wannan fasikancin, shi kenan, amma ba da wata manufa. Zai gama makarantar ya ƙare, bai ga wani abu, ba a gane wani abu wanda ya yi ba, ko wanda ya zama canji a rayuwarsa ba. Shi ilimi ai ƙara mutum hankali yake, ko da ilimin boko ne, ko da ba na addini ba ne, yana ƙara maka hankali ne. Ka karanta tunanin wannan, ka karanta na wancan, ka karanta na wannan, ka karanta wannan tarihi, ka karanta wannan, kullum ƙwaƙwalwanka tana caji. Ya kamata tunaninka ya zama mai kyau, tunaninka ya ƙaru, ka san ya kamata. Kamar wayan nan ne, idan ka batta ba, baka caja ta ba, baka sa ta a wuta ka caja ta ba, ai za ta mutu ne. Tana raguwa har ta mutu. Amma idan ka caja ta ba, sai kaga tana ƙarawa. Kana son ka shiga intanet, baka da data, idan datan ka yi low, sai kaga abubuwan da kake son kai browsing ba za su yi ba, ko suna yi da nauyi har datan ka ya ƙare, sai kaga ba ka isa ka shiga intanet ba. Ba abin da za ka iya shiga ka duba. Amma in kana da data mai ƙarfi, ko me sai ka yi. To haka kwakwalwar dan adam take, kamar kwamfuta ne, kamar waya ne, kamar intanet, tana buƙata a dinga caja ta. To kai da kake karatun nan, ko da karatu ne na sana'a kake yi, ko da karatu ne na wani yare, ko na boko, ko na menene, ko na zamani, to ka bambanta da wanda baya yi, saboda kai kullum kwakwalwanka tana wani abu na shiga ya fita, ya shiga ya fita. Akwai tunani a cikin kwakwalwanka, wannan shine zai gyara maka hankalinka, ya saita maka hankalinka. Ba za ka zama daidai da wanda bai yi karatu ba. To tun da haka ne ko ai dole ka gane menene zai amfane ka, menene kuma zai cutar da kai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ina cewa wala yusamma al-insanu aqilan illa man arafa al-khayra wa sa'a ilayhi wa arafa ash-sharra wa shanabahu. Ba a cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya nemi alkhairi, ya san sharri kuma ya nisanci sharri. To tunda ka gane wannan abu alkhairi ne, ai sai ka nema. Ka gane wannan abu sharri ne, sai ka nisance shi, domin kar ya zo ya shafe ka. Wannan shi ake cewa hankali din. To ka zama mai hankali, ka zama wanda ya san wato ainihin ya kamata, kuma ka zama mai alƙibla a cikin rayuwanka. Ina ka dosa ne, menene tunaninka a rayuwa, ina kake son ka je, karatun da kake nan wani buri kake son ka cimma, ya za ka yi ka tabbatar da burinka da manufarka. Ko kuma kawai kana tafiya ne haka kawai, baka san ma inda kake tafiya ba, kaga ka bata kenan. Ubangiji ta yana cewa afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu wanda yake tafiya a sunkuye, ya sunkuye da fiskansa kawai, kafafuwansa yake gani, yana tafiya bai san inda yake tafiya ba. In ya je ya haɗu da bishiya, ya yi karo da ita, ya haɗu da mota su yi karo, ya haɗu da gini, ya haɗu da dutse da menene. Yanzu zai zama daidai da mutum yake tafiya da wanda yake tafiya a seti, in ya hango wani abu zai karo da shi ya kauce, ko dama ko hagu. Yana tafiya akan tafarki madaidaici, ba za su zama daidai ba. To duk wanda yake da manufa mai kyau, ya seta, yake da alƙibla, ya san inda ya fuskanta a rayuwarsa, a karatun da yake ya san ina ya fuskanta, ba za su taɓa zama daidai da wanda kawai shi karatu yake ba. Wani burinsa kawai ya ci jarrabawa ne, amma bai san me amfanin karatu ba. Dole sai ya zama ka samu ilimin tukun, shine manufa ta farko. Ilimin nake so, ina son na yi karatu, na yi ilimi. Wannan shine abu na farko. Na biyu kuma, to bayan na yi karatun kuma me zan yi? Sana'a zan yi aiki, zan ba da gudunmawa a cikin al'ummata. Amma ka kawai kana tafiya ba tare da wata alƙibla ba, to ko shakka babu kana ɓata lokacin ka ne, kuma ba za ka je ko ina ba.
duk wanda kaga ya zama wani abu a cikin al'umma to da irin ka ne shi ma a hankali yana tafiya, yana samun ci gaba na ilimi, ci gaba na rayuwa, daga wannan yana son ya je can, daga nan ma yana son ya karisa can, sannan sai can, har ya zama wani abu a cikin mutane. Amma in baka da wannan manufa me zaka zama? Ba za ka iya zama komai ba. Saboda haka dole ne ka gane wannan. Shi yasa abu na farko da zai taimake ka wajen gina kanka da tabbatar da manufofinka shine ya zama kana da tahdidul hadaf, wato ka iyakance manufar taka. Me nake son na yi? Kawai zo jami'a kawai a shiga aji a fita ne hira da abokanai na je na ci abinci na dawo, an zo jarabawa kawai ne jarabawa shikenan? Ai akwai abin da yake biyo bayan wannan. Ka ƙayyade me kake so. Ina son na yi ilimi, kuma ne zurfi a cikin ilimi, in zama abin da nake karanta wannan na san shi, in an zo buƙatansa wurina zan bayar. Duk lokacin da aka nema me kaza, ai kaza shine kaza kaza, abin da aka koya maka. Wannan shine manufa ta farko. Idan ana magana akan abin da ka karanta, ba za ka zama ɗan kallo ba, ba za a ba da kai ba, ba za a shiga maka wani lungu ba. A'a, kai ma ana tare da kai, ana faɗa kana faɗa, ana faɗa kana faɗa. Amma lokacin da aka zo abin da ka karanta nan, sai aka zo ana magana a kansa, sai zama kai kuma baka da ta cewa a ciki. Duk abin da ka karanta dama don jaraba ne, ka manta shi. Shikenan sai ka kaskanta, sai ka ɗau kaskanci a wajen. Kila ma ne ce, ai wannan shi ya karanta kaza, ku tambaye shi mana. Sai ka sun koyar da kai kawai, kaskanci ya same ka. Ba za ka iya faɗan komai ba. Kaga an samu matsala. Abu Suleiman wani malami ne, sai aka zo kowane fanni ka taɓo zai faɗa maka suna wasu hadisi, fiqh, waye, lugha. Sai aka zo ana magana kan arudi, wani ilimi ne na tsarin waƙa, yadda ake tsara waƙi. Ana ta bayani sai ji shi kwata-kwata bai da ta cewa a ciki. Yace sai kaskanci ya lullube shi. Kaskanci ya lullube shi, ya rasa yadda zai yi a matsayinsa na malami. So ne zai same shi da daddare yana ta haddace tafa'il, wato ma'aunin waƙa. Mustaf'ilun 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 fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun mutafa'ilun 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 fa'alun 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 fa'alun, yana ta yana haddacewa. Haka ce haba, shekarunka sun ja, yadda ka tsufa nan ka tsaya kana haddace wani ma'auni na waka. Sai ce wallahi na je wani wuri ne na samu ana magana kan wannan fanni, sai bai zama bani da abun da zan ce, na ɗauki kaskanci a wannan wajen. Na ce fannin min alfununi la a'rifu fi shay'an, na ce a ce akwai wani fanni a duniya na ilimi wanda ban san komai ba, shi yasa na ce ni kuma sai na san wannan fanni. Idan kuma ya dage sai da ya iya shi. Duk abin da ka sa kanka za ka iya. To amma wannan ba wannan ne manufarka ba ka iya bane, to haka za ka tafi kuma ba za ka iya ba. Sai dai a ce kawai ka yi jami'a ko ka yi makaranta kaza da alisa fa maka, amma zuwan kwankwasa ka kuma ba abin da za a ji. Ba za a samu komai a cikin kwakwalwan ba. To kaga dama baka da manufar ilimin ne shi yasa. Amma in akwai manufar ilimin, to ko in ka gama kuma za a samu abin da ake bukata. Duk abin da aka nema za ka iya ba da shi. To wannan shine abu na farko da ya kamata wato ainihin mutum ya yi. Sannan na biyu, ina son in abin nan daga cikin manufata, ina son na kawwana kaina, na girka kaina, in zama gagarau a cikin al'umma a fanni da nake karantawa. Bayan ka iya ma ya zama ana misali da kai. Wannan ai sai wani ana nuna ka da yatsa in ka zo wucewa, ga wani fa mai ilimi kazan nan, mai ilimi kazan nan. Ka kai kanka can saman zaka nema. Manzo sama ya ce wai za su antumullah aljanna fa fasalu alfirdaus. In za ka roƙi aljanna ka roƙi ta ƙololuwan gaba ɗaya, ita ce aljannar firdausi. To shi ma ilimi na can sama za ka nema, shi ne manufarka ba na ƙasa ƙakar ka yadda da ƙasa-ƙasan abubuwa a sama-sama abubuwa na gaba-gaba. Kaga himmanka za ta ƙaru. Amma idan kaɗan kake so na ƙasa-ƙasa, ya ga da ke ka zo su kawai, to ba za ka je saman ba kuma. Manufata kuma in amfani al'umma da abin da na karanta na ilimin nan. In karantar da wasu nima, in gaya wa wasu, in ba su shawara, sun tambaye na yi amfani da wannan. In wani matsayi ka samu ma za ka yi wa al'umman ka hidima,
khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutane wanda ya fi su amfanan jama'a. Ba wai don kanka kawai kake karatu ba, kana yi don kanka din, sannan kuma kana yi don wasu masu amfana. Za su amfana da iliminka, za su amfana da alfurmanka, da shawarwarinka, da hankalinka, da ƙwaƙwalwanka, da basiranka, da shugabancinka. In kai ilimi kowane irin abu za ka iya kaiwa, kuma za ka iya amfanan jama'a ta ɓangarori daban-daban. To ka sa wannan a ranka. Wannan misali na kawo na yadda mutum zai iyakance menene manufarsa a abin da yake yi. Sannan abu na gaba, ka yi abu mai amfani, ka ɗauki mai amfani. Kar ka je kana karanta abubuwan da ba su da amfani. Mutum da ya je yana ta karatu akan kiɗa da waƙa, digirinsa na farko kiɗa da waƙa, na biyu me zai amfana? Misali ne ke yi, ma wasu suna yi bai dame ni ba, ni dai na faɗa. Yawwa, ka je kawai kana kala yadda ake kiɗa da yadda ake rawa ana waƙa a matsayinka na musulmi. To wani amfana za ka yi wa jama'a? Sai dai ka kawo musu barna a cikin ƙasa ko a cikin gari. Na fata mun fahimta. Na san ana yi a jami'oi. Kaga sai ka duba me zai amfani, likitanci nake yi ko injiniya ko chemistry ko biology, me nake karantawa, ko history, wani abu ne nake yi don na amfani jama'a. Akwai ilmummukan suna da amfani, amma wasu sun fi wasu amfani. To kai kwaɗayi akan mai amfani, manzo sun ce ihris ala ma yanfa'uka. Kai kwaɗayi akan abun da zai amfane ka, ya amfani waninka. Na yi misali ne da wancan, kila ko ilmummuka wanda badda kai ma za su yi in kana karanta su. Amma dai ka duba mai amfanin sai ka yi. Ko da ba shi ya fi amfani ba, in wayancan sun riƙe wanda ya fi amfani, to kai ma kana tare da mai amfani, dole za a neme ka. Zai amfane ka, ya amfani al'ummanka. So da haka me nake karantawa? Wannan abin da nake karantawan wani amfani zai mini, kuma wani amfani zai wa jama'ata? Menene riba na a wannan karatun da nake yi? Dole ka tsaya kai wannan tunanin. Wannan ko shi zai saka ka dage ka ga cewa ka tabbatar da wato abin da kake yi ne. Ka tabbatar da manufarka. Kuma dukkan matsalolin da za ka samu ba za ka ɗaga hankalinka a kai ba, domin ka san akwai wata manufa mai kyau a gaba. Wa man takuni al-alya'u himmata nafsihi fa kullu alladhi yalqahu fiha muhabbabu. Duk wanda yake da manufa madaukakiya a gaba, duk matsalolin da yake samu a hanyar neman wannan abu na mai ɗaukakan, bai zai ji wani abu ba, bai zai damu da shi ba. Yanzu ba kana shan wahala wajen karatu ba, to abin da kake hangowa, matsayin da kake tunanin za ka kai, sai ya hana ka jin wannan wahalan. Wani yana jin tausayin ka, kana shan yunwa, kana shiga cikin wani hali, kana kwanciya inda bai kamata ba, kana shan rana, kana zama ka daɗe, kana gajiya. Duk wannan in kana hararo menene da ka samu a can gaba, wace irin ɗaukaka da ka samu, wallahi wannan bai zai dame ka ba. Ai ba wanda zai nemi abu wanda yake da matsayi bai sha wahala ba. Yanzu idan kuɗi kake nema, ba za ka sha wahala ba ne? Kuma farko da ka fara nema kawai sai kai kuɗi, bai yiwa. Za ka ga mutum yana jurewa, yana dako don ya samu abincin da zai ci. To yaya ilimi? walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahmiluha wal ilmu kayfa yakunu. Neman dukiya sai an sha wahala. To ilimi fa? Ilimi shine mafi ɗaukakan duk abin da mutum zai nema. Al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Ba wata ɗaukaka da ta wuce ilimi. To me yasa ba za ka jure ba? Me yasa ba za ka dage ba? Kuma wannan wahalar za ta wuce, za ta zama tarihi, za ta zama labari. Matuƙar abin da kake mai amfani ne, wanda zai amfane ka a rayuwanka ko addininka. Saboda haka za ka ga kawai abu ne mai wuta. To ai duk wanda ka ga kai wani mataki ya bi inda ka bin, to yanzu yana jin wannan wahalar ne? Ai wahalar ta wuce, yanzu daɗin yake ji. Abin da wahalar da ka sha ɗin shine zai biyo maka daɗi daga baya, zai sa ka ji daɗi. Amma in ka ce za ka huta yanzu, to kuma za ka sha wahala tsawon rayuwanka. In kuma ka sha wahalan yanzu, to za ka huta tsawon rayuwanka. Wa man lam yadhuq murra ta'allumi sa'atan yadhuqu marar al-aishi tula hayatihi. Wanda bai tsaya ya ɗanɗani ɗacin neman ilimi ba, to zai ɗanɗani ɗaci ko tsawon rayuwansa, ɗacin rayuwa, har ya mutu yana cikin wahala. Amma in ka sha wahalan ka jure, ka sha wahalan ka jure, to nan gaba kuma sai daɗin ya biyo baya. Sakamakon waccar wahalan ce wanda ka sha a baya. Abu na gaba, dole sai ka yi ƙoƙari kafin ka cimma manufanka.
sai an samu himma. li kulli mujtahidin nasibun, duk mai kokari zai samu rabonsa. wa man jadda wajada, wanda ya kokari zai samu abin da yake so. wa man qara albaba wa lajja walija, kwankwasa kofa in ka dage za a bude maka. da daɗi ba daɗi kai ta yi. ilimin ma farkonsa sai kaga baya zama, baka riƙewa, baka ganewa. ha to ka ci gaba ka da kokari ya gani, sai ka zo kana ganewa. in na gane ma ba na riƙewa, ka ci gaba da yi yau da gobe kana kokari, sai kaga kana riƙewa, sai ka fi kowa ma riƙewa. ko kai balidi ne baka iya gane ko, in ka dage kana yi sai ka zama mai basira. kunta balidan fa akhrajatka muwazaba, yau da gobe sai ka ga kwakwalwanka kuma ta buɗe, Allah sai buɗe maka kwakwalwanka. amma fa sai ka yi haƙuri, sai ka dage, sai ka bar hutu. ubangiji ta ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suke kokari wajen neman ilimi saboda mu, inji ubangiji ta'ala, wanda ya dage wajen neman ilimi saboda Allah. domin wannan ayan ta sauka kafin jihadi tun a Makka. Allah ta'ala ce zan shiryar da shi hanyar da zai samu ilimi. ka dage kana da kyakkyawan manufa a karatun da kake yi, kowane iri ne, matuƙar mai amfani ne, kuma don Allah kake yi, sai Allah ta'ala ya ɗora ka akan hanya sai ka samu. lokacin da wani yake wahala bai zai samu ba, kai kuma duk da manufarka mai kyau ne, kana son ka tabbatar da manufanka, ubangiji ta'ala sai maka gamon katar, sai ka ga ka ainihin ka samu wannan ilimi, sai ka ga manufarka ɗin ta tabbata. inda kake son ka je ɗin sai ka ga ka je, kai inda baka tamanin zaka je ma sai ka je. mutum nawa ne a rayuwarsu a farkon lamarinsu su dai suna kokari su ga sun zama wani abun, amma ba sa tamanin za su kai can din, kuma Allah sai ya kai su can din. aljiddu yuduni kulla amrin shasi, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. kokari yana kusantar da dukkan wato abu mai nisa, duk al'amari mai nisa in kana kokari wata ran zai zame maka kusa. kokari yana kusanto da wato ainihin abin da yana sa a buɗe maka ƙofa ko da an rufe ta. so da haka ka zage damtse ka yi ƙoƙari. idan ba ka zage damtse ka yi ƙoƙari ba, to ko shakka babu za a tafi a barka. akwai dai masu yi, idan kai ba ka yi ma to akwai masu yi. me yasa ba za ka yi koyi da masu yin ba? kai koyi da masu yin. ulul ka'bi bil himam al awali wa izzul mar'i fi sahri al layali, تروم العز ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللعالي ومن رام العلا من غير كد أضاع الأمر في طلب المحال. duk wanda kaga ya samu ɗaukaka to ya tashi cikin dare, inda ɗaukaka ce ta ilimi. amma daga aji kawai an yi karatu ka naɗe takardunka, sai gobe in za a dawo ka sake buɗewa, ina za ka kai labari? sai ka zo aji malami ya ce ina muka kwana, ka buɗe kana neman inda aka kwana, ina za ka kai labari? in an gama da daddare ka buɗe ka zo ka karanta, ka tabbata ka riƙe. abinda baka fahimta ba malami na shigowa ajiye ka ce ban gane wuri kaza ba, to za ka kai labari. ko ka samu ɗalibi ɗan uwanka da ya iya ya gaya maka. kaga sai ka raye dare. duk wanda kaga ya samu lu'lu'i yayi nitso a cikin kogi ne, ba haka kawai lu'lu'in ya zo ya same shi har gidansa ba. komai sai ka sha wahala. amma kana neman ɗaukaka, kana neman ka zama wani abu a cikin ilimi, amma kuma kana bacci da daddare ba ka son wahala, to wannan kan kana neman abin da bai zai yi ba ne. saboda haka dole sai ka dage. duk wanda ka ga ya samu ya sha wahala ne. ma wasala man wasala illa bi jid. duk wanda ka ga ya samu to ai kokarinsa ne yasa ya samu, ba wai haka kawai yana zaune bane ilimin ya zo masa ba. kai ma kuma idan kai kokarin zaka samu. kai ma mutum ne kamar yadda yake mutum. wani ma farkon lamarinsa bai da basira ko kadan, amma yayi kokari ya samu, sai ka ji ana ce masa dan baiwa. wai wani ai dan baiwa ne, yana da basira ne. kai ma in kana so basira naka za ta budu, kai hakuri, kai tai ka gani da kokari, sai Allah ya bude maka kwakwalwar naka, don Allah ta'ala shine mai bayarwa. abu na hudu, ka zama mai hakuri, mai dawwama akan yi. kar ka fara ka yanke saboda yan wasu matsaloli na rayuwa. manzala sasma ya ce wala ta'jaz, kar ka gajiya. in ka fara abu kar ka ce za ka daina, ka ci gaba da yi. domin idan kun fara ku biyu kai ka daina, to insha Allah wanda bai daina nan ba sai ka ga ya kai inda ake son aje din, kai kuma lokaci ya kure maka ba za ka iya ba. so da haka idan ka fara ka cika,
ka daure yau da gobe kana yi har ka kai inda zaka kai wa ma kullu nawin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammim ba duk wanda ne aikin alkhairi ne yake iya yi ba duk wanda ya fara ne yake iya cikawa ba to kai zo Allah ka tsaya ka cika kar ka zama kana da ash'uru bin naqas shine ji a jikina ba zan iya ba to wannan abu sai bi ka ba za ka iya ba fa kai wannan shi dan baiwa ne shi yasa yake to kai ma yace ba dan baiwa bane shi dan baiwa inda bai jarraba ba zai gane dan baiwan ne ai ba annabi bane bari a masa wahayi kai ma dan baiwan ne amma baka dage bane da kai kokari baiwan taka za ta bayyana yanzu wanda ya kera mota na farkon nan da bai jarraba ba to Allah za a gane dan baiwa ne wanda ya jirgin sama na farkon nan da bai jarraba ba za a gane yana da baiwa ko wanda ya waya ko internet ai jarrabawa ne har ya kai ga ya iya yin wa'annan abun a sai baiwan ma sai ka gwada sai ka yi kokari ka yi himma kafin a gane cewa kana da baiwan kai kanka ma baka san kana da ita ba sai ka jarraba tukunna sai Allah ta'ala ya nuna maka baiwan taka so da haka karka yadda ka fara abu na alkhairi kuma a ce ka yanke shi kuma alhalin zaka iya ba lalura ne na rashin lafiya ya same ka ko wani abu ba wannan aibi ne babba a rayuwa Abu Tayyib Mutanabbi yana cewa walam arafi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami ban taɓa ganin aibi a cikin mutane ba kawai mutum zai iya abu kuma wasu sai bai zai iya ba ya kasa wannan aibi ne babba a cikin wato ainihin al'umma shi yasa idza kunta fi amrin fakun fi malai suka ce in kana cikin al'amari ka kasance dumu a cikin al'amari kada rabi kana na hankalinka na can rabi na can a'a kawai ka dage ka ci gaba da yi kuma insha Allah za ka ga taimakon Allah shi wancan da kake hangowan kake ga ya zama wani abun shi ma da aka yi fara ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annan nasara ma as-sabri nasara yana tare da hakuri idan kai hakuri zaka cimma nasara zaka cimma burinka zaka yi nasara akan duk abin da ka sa a gaba amma idan baka yi hakuri ba to ba za a tafi a barka sai ka jure sai ka yi hakuri da wahalan da wahala tana da wama ne ai tana karewa wani ma ya shiga wahalan da ta fi taka amma ta wuce kai ma za ta wuce din saboda haka kai ma wahalan za ta wuce in ka ga mutum yana cewa abu mai wahala ne wannan abu yana da wahala ba zan iya ba to shine mai da shi mai wahala amma ka ɗauke shi mai sauƙi ka tinkare shi to za ka iya shi wani yana cewa la astashilanna sa'ba aw udrika almuna wa man qadat al'amalu ila lisabiri yace sai na mai da abu mai wahala ya zama mai sauƙi har na saki burina har na tabbatar da manufata har na je inda ake son na je yace ba wanda al'amuransa za su jawo masa su yi masa seti sai in yayi hakuri to kaga kai baka yi hakurin bane kai ka ɗauke shi sama da yanda yake ne وما صعب إلا ما صعبه الفتى وما سهل إلا ما يراه الفتى سهلا babu mai wahala sai abun da matashi yake ganin sa cewa mai wahala ne babu mai sauki sai abun da matashi yake ganin sa mai sauki ne in ka dauke shi mai sauki ne sai zama mai sauki in ka dauke shi mai wahala ne kuma sai zama mai wahala a wurinka to don me yasa zaka dauke shi mai wahala me yasa wancan ya masa sauki kai bai maka ba yanzu idan ka zo mutum ya zo ya tinkare ka da fada sa'an ka ne sai ya zo ya nemi fada da kai sai ka ji cewa kai wannan ba za ka iya ba ya fi ƙarfinka to da an fara yanzu nan zai buge ka to da dama ka tsorita da shi ka ji ba za ka iya ba amma idan ka ji cewa wannan bai isa ba za ka iya da shi za ka iya buge shi ko ya fi ƙarfinka sai ka ci galba a kansa saboda ka cire tsoro a zuciyanka gaba ɗaya to shi yasa duk al'amuran da ka sa a gaba in ka tsorita da su ka ji ba za ka iya ba to shi kenan kuma ba za ka iya ba za ka tafi a haka galibin mutane abun da yake hana su cimma burinsu kenan jin ba zan iya ba zan iya waye ce ba za ka iya me yasa wane iya shi ba mutum bane mala'ika ne shi ma mutum ne to kai ma mutum ne ka jarraba ka gani kana da hankali yana da hankali idan ka dage sai ka ga yau da gobe ka ba da mamaki abu na biyar ka kyautata dukkan abin da kake yi komi ka kyautata shi karatun ka yi shi mai kyau idan sana'a ce ka yi ta mai kyau mu'amalanka da mutane mai kyau idan kana kyautata al'amuranka to za ka je inda ake son aje ne kuma za ka yi ƙima za ka yi daraja a ciki sun ce wa ƙimatu kulli mri'in ma kana yusinuhu wal jahiluna li ahli ilmi adau ƙiman mutum shine abin da yake kyautata shi
in ka kyautata abun da kake yi to zai daga darajanka, zai sa maka kima. Amma in ko baka kyautata shi ba, to da kai da wanda bai yi ba dan tazaran kaɗan ne. So da haka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah ta'ala yana son idan ɗayan ku yi wani aiki ya kyautata aiki. Ba a son kana aiki kamar za ka yi kamar ba za ka yi ba, a'a ka yi shi mai kyau kawai. In ka tashi naka ya zama daban, idan ilimi ne ilimin ka ya zama tacece mai kyau, in ka faɗa an san ilimi ka bayar. Idan wata sana'a ne mai kyau za a ce wannan wane ne, in magana ce mai kyau, shugabanci jagorancin ka ya zama mai kyau, duk abin da za ka yi ya zama abu ne mai kyau. Haka Allah ta'ala yake so. Idan ka kyautata shi kuma za ka cimma burinka da kake son ka cimma. Amma idan baka yi shi mai kyau ba za ka yi buri. Mutane ne suna sai da abu guda biyu misali, wannan ya nasa mai kyau, wannan ya nasa mara kyau, kuma duk suna son su yi arziki. Yanzu wanda ya yi mai kyan nan in wani ya saya gobe ma sai ya zo ya ƙara, ya gane nasa mai kyau ne. Wanda ya mara kyan nan in mutum ya je ya saya ya amfani da shi ga babu mai kyau, gobe ba zai dawo ba. Saboda haka duk wanda ya saya ba zai dawo ba. Kai za a ba da labari ma na wane ba mai kyau bane, to ta yaya zai arziki, ta yaya zai samu kasuwa? Ba zai samu ba. To haka nan kai ma duk abin da ka gina a kansa to ka gina shi da kyau, ka kyautata shi. Sannan abu na 6, ka shagala da wannan abun kawai. Kar ka kai hankalinka wasu wurare. Misali yanzu kai ɗalibin ilimi ne a jami'a, abin da ka sa a gaba shine neman ilimi kawai. Kar ka riba hankalinka can da can da can. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa mutum wato zuciya biyu a cikinsa ba, zuciyar kaɗai ne. Idan abin da ka sa a gaba yanzu na karatu shi kaɗai ka sa a gaba, baka shagala da wani abu ba, to insha Allah za ka samu. Amma kana karatun na hankalinka yana kan aure, ko ba haka bane? Kana son yarinya kaza ka dan hira da ita ka ji daɗi, kare ba hankalinka. Kana son ka yi kuɗi, ha'a da sauranka tukun ai. Zan yi sana'a kaza, zan akwai wata harka dan samu kuɗi, duk ka shagaltar da kanka wannan. Da ka tsaya ka gina kanka ka yi karatun, kowane abu za ka yi shi. Amma yanzu ka masa sauri, har ka je kuma kana abubuwan da ba su shafe ka ba ma, marasa amfani a wurinka. Kai ne wajen kiɗa da rawa, kai ne wajen shagala, kai ne hira da 'yan mata ko yaushe. Duk inda ake sharholiya ake shirme kana wajen, abin da ba zai amfane ka ba a duniyanka ko a lahiranka, to da Allah ina za ka tabbatar da manufanka, yaya karatun zai yi? Manzon sama ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abun da bai shafe shi ba, abun da bai da amfani. Me ka tinkara karatu yanzu shi kaɗai nake ba ruwana da wasu abubuwa. Sai in karatun ya tabbata tukun, sai na gama tukunna, to sai in waiwaiti wasu abubuwan ko masu amfani. Duk wanda ya shagala da abun da bai shafe shi ba, to zai bar abun da ya shafe shi ne. Ka riga ka shagala da wa'incan abubuwan, to wannan abun da ka sa a gaban kuma, to ƙarshen ta za ka bar shi ko kai raunana shi. Kaga ba za ka cimma burinka yanda ake bukata ba. Saboda haka abin da ake so kawai shine kai ɗalibin ilimi ka zama ɗalibin ilimi na gaskiya. Ina ka je karatu, ina za ka je karatu, me kake karatu? Duk inda aka same ka harkan karatu ne kawai. Tunaninka ma karatu, ko tafiya kake kana tina abin da aka karantar da kai ko abin da ka karanta a wani wuri. Masallaci za ka je, gida za ka je, kawai kwakwalwanka tana saƙa maka, tana tina maka abin da ka karanta na ilimi ne, ba wasu tunanin daban ba. Sai ga komai ya zauna a kwakwalwanka. Amma in ka shagala da wasu abubuwa daban, to ka ɗauke hankalinka daga wannan, ka riba hankalinka biyu. Sai a yi bawan can ɗin. Sannan abu na 7 shine wato ka yi abokantaka da zaɓaɓɓun ɗalibai wanda suka san me suke yi. Ai a cikin ɗalibai ka sa akwai wani mai himma, akwai wanda in ka gan shi ka san cewa wannan kawai abun da ya kawo shi makaranta shi yake yi, bai da shirme. To irin wannan ne ya kamata ya zama abokinka. Amma mai zuwa wajen 'yan mata, mai zuwa ana hira da shi, ana shan shayi, kawai hira kawai, babu wani abu mai wanda yake yawonsa kawai sharholiyansa, wurin kiɗa da waka da wurin shirme. Wanda kawai shi yana zuwa makaranta ne amma bai san ma me yake yi ba, wannan kar ya zama abokinka. Wanda yake da ƙoƙari, ya san me yake, ko mutumin kirki mai kyawun ɗabi'u, shi ya kamata ya zama abokinka. Wannan shi zai taimake ka, yi maka tasiri wajen tabbatar da abubuwanka. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma ar-radi. In kana cikin mutane kai abokantaka da zababbun su, kar kai abokantaka da halakekke sai ka je ka halaka tare da shi.
wanda dama shi babu tsoron Allah tare da shi, ba kyawun ɗabi'u, bai damu da karatunsa ba, kuma shi ne naka, da kwa shaka babu kuma zai maka tasiri kai maka zama, wato ainihin ka zama irinsa. Saboda haka ka nemi ilimi ta hanyar zaɓen abokanai wanda za su taimake ka abokanin tafiya. Amma in ba haka ba, ko addini ne idan kana abokantaka da wanda ba mai yinsa ba, to zai hana ka yin addini. Ubangiji ta yana cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi Ubangiji ta ce ranar alkiyama ita ce ranar da duk wanda ya zalunci kansa bai yi addini ba, bai yi abin da ya kamata ya ba, zai cizo ya tsaya dinga nadama. Ya ce ina ma na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma ban bi wani ba, ban ɗauki wani a matsayin abokina ba. Gashi ya ɓadda ni, ya hana ni bin tafarkin Allah. Ya hana ni jin wa'azi, ya hana ni jin gargaɗi, ya hana ni in gyara halayena. Shikenan sai yi nadaman me yasa wani ya zama abokinsa. Allah ta'ala ya ce shaidan mai tabar da mutum ne. To kaga idan ka biya wani abokin fa zai kai baro ka ne. Domin anil mar'i la tas'al wa sal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Idza kana za khairin fa sahibu sur'atan, idza kana da sharrin fa janibu ta'tadi. Kar ka tambaye mutum, ka tambaye su abokanensa. Idan mutumin kirki ne shikenan, in abokinsa mutumin kirki ne shi ma mutumin kirki ne, in mutumin banza ne abokinsa shi ma mutumin banza ne. Sai ka duba ka gani wanda kake son ka abokantaka da shi abokanensa na gari ne, akwai alkhairi a tare da su, to ka abokanci shi. In kuma ka ga abokanensa mutanen banza ne masu shaye-shaye wanda ba su san me suke ba su san ma inda suka dosa a rayuwa ba, to ka nisance shi don ka samu shiriya. Wa kulli salihina akhan wa khilan wa kun an kulli fahishatin jabana. So da ka zama aboki na mutanen kirki, wannan sai ya taimake ka. Abu na ƙarshe shine ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Bayan dukkan wayannan abubuwan da na faɗa, to sai ka nemi Allah ta'ala ya taimake ka, ya ɗora ka akan hanya domin ka cimma burinka da kake son ka cimma. Ka roƙi Allah ta'ala ya taimaka maka. Idan an barka da wayonka da dabarunka ba za ka kai labari ba, sai ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya taimake ka, al'amarin la haula wala quwwata illa billah. Baka da dabara ko karfi, sai Allah ya taimake ka. Shi yasa manzo sama ya ce ihris ala ma yanfauka wasta'in billahi wala ta'jaz. Kai kudai akan abun da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah wajen tabbatar da wannan abun, kuma kar ka gajiya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta, kai muke neman taimakonsa akan bautan, sai Allah ya taimake ka sannan za ka iya yi. Idan Allah bai taimake ka ba, to ba za ka iya ba. In an barka da ƙoƙarinka da dabarunka ba inda za ka je. Idza lam yakun ma'aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yajni alayhi ijtihadu. Idan Allah bai taimaki mutum ba, ƙoƙarinsa ma sai masa illa, sai je wuce gona da iri. So da ka sai an nemi kariyan Ubangiji ta'ala, wiqayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-qutami. Kariyan Allah ya fi ka sa sulke rigan karfe a wajen yaki, ya fi ka buya a bayan duwatsu. To kaga abin la haula wala quwwata illa billah. A ƙarshe duk inda aka je aka dawo, to addu'a ita ce babba. Ka roki Allah ta'ala ya taimake ka. Abdullahi ibn Abbas yana da wani aboki, sai ya ce masa, ka zo mu je mu nemi ilimi wajen sahabban manzala sama ya bar duniya. Suna matasa, sai abokin sai ya haba da Allah, yanzu muna yaran nan, wa zai nemi ilimin mu? Ga manya-manyan sahabbai masu ilimi, wa zai buƙaci ilimi a wurin mu? Sai Allah bin Abbas ya gaba abokin tafiya bane, kawai sai ya dale shi. Ya je yana neman ilimi wajen sahabbai yana yi. Wata ran wannan abokin nasa ya zo ya ga an kewaye Abdullahi bin Abbas, an yanyame shi, ana karban ilimi, ana fatawa. Wani ya tambaya kaza ya ce kaza ne, ba da ilimi ya ba da ilimi, sai ce hadal fata aqalu minni, wannan saurayin ya fi ni hankali. A sai inda baka tamanin zaka je. To taimakon Allah subhanahu wataala da kokari, manzon sa ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fi dini wa alimhu tawila. Allah ka fahimtar da shi addini, ka bashi ilimi na addini, ka bashi fasara alqur'ani. Sai ya zama ya samu wannan.
to kai ma ka tashi da daidai ka dinga addu'a kana roƙon Allah ta'ala ya baka ilimi mai amfani. taraktu an-nawma rabbi fi al-layali li ajli ridaka ya mawla al-mawali fawaffiqni ila tahsil ilmin wa ballighni ila aqsal ma'ali. ka bar bacci don roƙon Allah ta'ala ya taimake ka, ya datar da kai, ya kai ka matuƙa a ilimin da kake nema. Manufarka ta rayuwa mai kyau ka cin mata, ka hada da addu'a. Allah ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Abu na ƙarshe, ilimi abu ne mai daraja, abu ne mai kima. Ka dinga kallon darajansa da kimansa. Babu wani abu da ya kai ilimi a duniya, babu shi, musamman ilimin addinin musulunci. Sauran ilmo yanzu da za a ce mutum shugaba ne bai san komai ba, bai da ilimin boko, bai da na addini, ya zai jagoranci al'umma? Kaskanci zai dauka, zai dauki kaskanci. Duk yanda ka kai ko kuɗi ka kai, komin kuɗin ka in ba kai ilimi ba na zamani da na addini sai kai nadama. Za ka ga abubuwanka duk gaba ɗayansu sun zama wani iri kawai. To ilimi babban abu ne. Imam Ahmad yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Ilimi ba abin da yake daidai da shi a daraja ga wanda niyyarsa ta yi kyau. Sai suka ce kaifa tasihhu niyyatu ya Aba Abdullah, ya niyan za ta yi kyau? Yace an yanwi bihi raf'a jali an nafsi wa an ghairi. Lokacin da kake ilimin ka dinga niyan ka dauke wa kanka jahilci da waninka, ka amfani kanka kuma ka amfani waninka. Kamar yadda jahilci shine mafi munin abu a bayan duniya, shine mai cutarwa, shi yake wargaza al'amura, shi yake hana ci gaba. Summun bukumun umyun. In dai aka rasa ilimi a cikin al'umma ba inda za a yi su ci gaba wa al'umma. In ku akwai ilimi to darajar su za ta dauko. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal karam. Ilimi yana daga gidan da bai da ginshiki. Da ba kawai bane da suka yi ilimi sai suka tashi sama. Yana rusa gida na izza. Da malamai ne, ƴaƴan ba su yi ilimi ba, shikenan gidan sai ya rushe. Yanzu ba a maganar gidan. In kai karatu duk matsayin da kake so zaka iya kaiwa. In baka yi karatu ba kuma to daga nan ka riga ka karya kanka. Saboda haka idza kunta fi amrin fakun fihi, ka tsaya kai karatunka, ka gina kanka da kyakkyawar manufa, ka gyara addininka da imaninka da halayenka, ka zama mutumin kirki, ka zama aboki na mutanen kirki, ka zama mai so al'umma amfani, ka amfani kanka, ka amfani al'ummanka. To wannan kai ne mutum a cikin al'umma. In an rasa irin wa'annan abubuwan to sai dai ka zama ciko, sai dai a maka kai ba za ka yi ba. Wannan kuma ba rayuwa ce wanda take mai kyau ba. Ubangiji ta Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah da himma, Allah ya gyara mana ɗabi'unmu da rayuwarmu da sauran dukkan abubuwan da muke so na alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.